masu addini wai suna tashi, wai mai addini ya tashi ya je ya ce wai yana so a sa shi don Allah a cikin wai fatin PDP, wai a bashi matsayi, shi ma yana so ya rike matsayi a cikin wannan jam'iyya da wai a tafi da shi a jam'iyyance. Mutumin da yake cikin fatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi. Mutumin da zai tsaya ce mutane Allah ya ce, annabi ya ce, yana sha'awar ya koma ya ce PDP ta ce la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila mata hadhihi alfitna. Mutumin da zai ce Allah ya ce yana tunanin wai zai koma ya ce jam'iyya ta ce, jam'iyyar duniya, jam'iyyar da ba ta Allah ba. aka zo Najeriya ake yi aka zo ba mu shiga taɓa muna mulki aka zo aka gangami ake cewa ta PDP kafirai اللهم عليك بPDP اللهم عليك بPDP اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة. aka zo Najeriya ake yi aka zo ba mu shiga taɓa muna mulki aka zo aka gangami ake cewa ta PDP kafirai اللهم عليك بPDP اللهم عليك بPDP اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ‘yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, ya fi lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wato abin da ya samu Professor Isa Ali Fantami abin tausayi ne. Wato tun a dan duniya Allah ya masa hisabi tun a nan duniya. Wafi anfusikum afala tubsirun. Wafi anfusikum afala tubsirun. Duk abin da yau yake magana Allah ya masa hisabi tun a nan duniya, tun kafin a je lahira Allah ya masa hisabi. atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. atamuruna nasa bilbirri, kuna umurtan mutane da su zama mutanen kirki, su zamanto adalai, su zama mutanen kirki, kar su yi kaza, kar su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. wa tansawna anfusakum, kuna manta kawunanku. atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab, alhali ku kuna karanta littafin ubangiji, kuna karanta hadisan manzon Allah, kun san wannan mai kyau, kun san wannan marar kyau. yanzu dai ka dubi kalamun da ya faɗa. wannan jarrabawa ban taba gani irinsa ba. Allah karka jarrabe mu da irin wannan bala'i. malami mai kira ga Allah, wanda yake jam'iyyar ubangiji, wanda yake cewa Allah ya ce Allah ya sai ya je ya shiga fatin PDP. kai da kake cewa Allah ya ce zaka je ka ce fati ta ce. kai da kake cewa manzon Allah ya ce zaka je ka ce jam'iyya ta ce. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. inna lillahi.
Allah kar kai mana wannan hisabi tun a nan duniya. Allah kar kai mana irin wannan. Allah kar kai mana irin wannan jarrabawa. Babu jarrabawa, ba musifa da ta kai wannan, babu shi a nan tun a nan duniya. Shine sai na Umaru yake cewa hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi. Hasibu anfusakum kabla an yuhasabu, tun kafin ku je lahira a yi muku hisabi, to ku yi wa kanku hisabi tun a nan duniya. Ka gani yanzu dai a nan duniyan Allah ya yi wa alifan tami hisabi, har mutanen duniya suna fitowa suna kwaikwayo suna nuna fa Allah ya gama masa hisabi tun a nan duniya, tun a nan duniya. Saboda me? Irin maganganun da ya faɗa yau gashi duk Allah ya jarrabe shi ya kama shi. Jam'iyyar da ya ce kafirai gashi nan Alhaji Sule Lamido tsohon gwamnan Jigawa a gabansa yake maganan cewa lokacin da muke mulki a kasan nan an ce mu barayi ne, an ce jam'iyyarmu na kafirai ne. Gashi Ali Fantamin yana zaune tsohon gwamnan Jigawa yana gaya masa ido da ido cewa ga abin da ake gaya mana. Ma'anan abin da yake cewa wanda suka ce mana kafirai, jam'iyyarmu ta kafirai, yau sun zo cikin kafircin. Yau Ali Fantami shi ma ya shiga cikin jam'iyyar kafirai, kuma tabbacin ya shiga cikin jam'iyyar kafirai. To gashi nan a coci, ga malam a coci, gashi nan ga coci, ga cross gaban, ya je musu jaje, sun samu ibtila'i na wuta. Kuma na tabbata malam bai isa ba ya fita daga wannan gurin a ce bai ba su kudin taimako ba, bai isa ba. Malam sai ya ba da kudin taimako ma kafin ya fita ya bar waje. Na tabbata da haka, saboda me? Ya je yi musu jaje ne, ya je musu jaje akan cewa wuta ya je ya taba su, wuta ya kone cocin. Shine malam ya je jaje. To ya je jaje a matsayinsa mai neman gwamna, ba zai je ya ba su gudumawa su gyara coci ba? Ba zai je ya ba da gudumawa ya je a gyara coci ba? Yanzu me matsayin malam? Me matsayin malam in dai zai ba da kuɗi? Yanzu ma bai zama gwamnan ba. Inda ya zama gwamnan za a ce to hakkinsa ne. Wannan ma ba hakkinsa ba ne. Gwamna ba hakkinsa ba ne ya gina masallaci ko ya gina coci. Wannan ba hakkin gwamna ba ne. Ba hakkin gwamna ba. Amma yanzu kaga dan ya faranta musu dole zai je ya ba da kuɗi a gyara inda ake nema wa Allah kishiya. Dole ya je ba su. Karshe da ya sauka a airport ma matan zumunta ne suka karbe shi, suna ta wake-wake. Matan zumunta ne suka karbe shi a airport. Matan zumunta. Ba murya. An fahimci zancen? To, da Allah da annabi. To, ya za a yi matan zumunta ne suka karbe shi suna ta wake. To, a nawan akwai bolum fa kuma ni ina ji. Ko bolum din yayi kasa ne? To, yanzu malam a coci kuma ya je musu ne jaje. Har yanzu ba murya? To me ya faru? To, wannan shine jarrabawa mafi girma da Ali Isa Fantami Allah ya gamu da shi.
aji yanzu fa akwai murya ko babu? Yawwa ya zo yanzu? To alhamdulillah. To wannan jarrabawa ce mafi girma da Allah ya jarrabi Isa Fantami. Duk abin da ya faɗa, duk abin da yake ba don Allah ya faɗa ba, ya yi ne don ya ci mutuncin mutane a wancan lokacin. Kuma ya kama kansa gam. Shi yasa yanzu Allah ya jarrabe shi. Jam'iyyar da ya ce na kafirai yanzu yana cikin jam'iyyar. Bai saya a nan ba ga malam a coci. Bai saya a nan ba ga malam a coci. Kuma ya je yin me? Ya je jaje. Don ya ba da gudumawa a gyara coci. Wanda suke hana a ambaci Allah a masallaci, yau gashi sun je suna za su ba da gudumawa don a gyara coci wajen bautan wani Allah. Gashi nan. Da ya sauka a iya ma matan zumunta suna wake-wake suna ta karbansa, yana haka, yana girgiza. Malam kawai ka sake kai rawa. Ai ka riga ka fada. Wannan abin da ka fada, a sha sa Allah ya cewa wa fi anfusikum afala tubsiruna. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Malam yanzu me zaka je ka gaya wa Allah? Me zaka je ka gaya wa Allah a bisa wannan kalamu da kai? Yan uwa aji wannan zantutukan da yayi. Aji. Yau masu addini wai suna tashi, wai mai addini ya tashi ya je ya ce wai yana so a sa shi don Allah a cikin wai fatin PDP, wai a bashi matsayi, shi ma yana so ya rike matsayi a cikin wannan jam'iyya da wai a tafi da shi a jam'iyyance. Mutumin da yake cikin fatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi. Mutumin da zai tsaya ce mutane Allah ya ce, annabi ya ce, yana sha'awan ya koma ya ce PDP ta ce? لا إله إلا الله إنا لله وإنا إليه راجعون إلى متى هذه الفتنة. mutumin da zai ce Allah ya ce yana tunanin wai zai koma ya ce jam'iyya ta ce, jam'iyyar duniya, jam'iyyar da ba ta Allah ba. Inna lillahi wa inna raji'un. Ali Fantami ya faɗa, la ilaha illa huwa, ko a lahira ya kai hujja. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Haka Hausa suka ce baki shi yake yanke wuya. Shi yasa Allah a ranar kiyama zai rufe baki. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Hannayensu su za su yi mana magana. Wata shadu arjuluhum, kafafuwansu shi shaida. Isa Ali Fantami ya je coci. Kuma ina mai tabbatar muku zan iya yin rantsuwan da babu kafara, ya ba su gudumawa don a gyara coci. Gashi nan kuma abin da yake faɗa, shekaru kalilan da suka wuce, zamanin Goodluck, shekaru kalilan da yake wuce, yana cewa malami cewa Allah ya ce, annabi ya ce, ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, wanda yake cikin jam'iyyar manzan Allah zai je shiga cikin jam'iyyar PDP da ambato. Jam'iyyar PDP da ambato. Da ambato. Zai je shiga cikin jam'iyyar PDP, yau kuma ga malam yana cikin jam'iyyar PDP. Kuma ya ce musu jam'iyyar kafirai. Yau malam yana cikin jam'iyyar kafirai. Shasa na ce tsohon malamin addini. Dan yanzu sun yi hannun riga da malam Ali Fantami ya yi hannun riga da addini. In ma ka ce wannan malamin addini ne to ka cuci addini. Shi yasa sunansa tsohon malamin addinin musulunci. Tsohon malamin addinin musulunci Isa Ali Fantami, wanda ya shiga cikin jam'iyyar kafirai ya je coci. Tsohon malamin addinin musulunci wanda ya shiga jam'iyyar kafirai, wanda ya shiga jam'iyyar kafirai ya je coci. Yanzu wannan akwai dalili da ya wuce wannan. Jam'iyyar da kace kafirai ne, jam'iyyar da kace azzalimai ne,
wanda a baya kace malami da'i mai cewa Allah ya ce, mai cewa manzan Allah ya ce, ka zo ka shiga cikin jam'iyyar kafirai, jam'iyyar PDP, ka shiga jam'iyyar PDP, jam'iyyar kafirai. Yau gashi nan malam a jam'iyyar kafirai, malam a jam'iyyar PDP, bai saya a nan ba, har 'yan PDP din suna ci masa mutunci, ido da ido, ido da ido. Gashi nan, gashi nan, wani tozarci ya wuce haka, gashi ido da ido, gashi nan, ga sile Alhaji Sile Lamido, ga Isa Ali Fantami yana zaune, ku ji abin da zai faɗa, ku ji. aka zo Najeriya ake yin aka zo ba mushi ta muna mulki aka zo aka gangami ake cewa da PDP kafirai اللهم عليك بPDP اللهم عليك بPDP اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة. billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ma ba zai wanye ba. Ta sa Allah wa fi anfusikum afala tubsirun, ya riga ya kafa wa kansa hujja. Allahumma alayka bi PDP da ya faɗa, billahi azimu, shi kansa sai ya Allah ya ruguza shi, saboda me ya shiga cikin PDP. Kar ya ce wancan addu'an da yayi, a'a ai addu'a Fir'auna, annabi Musa da yayi addu'a Allah bai amsa ba sai bayan shekara 40. Saboda haka Allah ya tanadi wannan addu'an da ya yi, sai da ya bari shi ma ya shiga cikin PDP, Allah ya yi musu kulin kubura gaba ɗaya su halaka. Ya riga ya yi wa addu'a Allah jagu. Allah ya riga ya karba addu'a. Billahi lazila wannan addu'an da ya yi, shi kadai ya isa ya rugusa su gaba ɗaya, shi din da sauran mutanen jam'iyyar. Allah ba a yi masa izgili, Allah ba a yi masa wasa. Allah ba a yi masa wasa. Ka fito ka ce Allahumma alayka bi PDP, Allahumma alayka bi PDP, Allah ya manta bai manta ba. Wasa'irul jam'iyyar al-kafira, ka ji ko? Ma'ana ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce ta kafirai, da sauran jam'iyyun kafirai duka Allah ya hallaka su. Wannan addu'a da kai kana sammani Allah ya manta shi, Allah tuntuni ya riga ya karba. Tuntuni Allah ya riga ya karba. Saboda haka wannan addu'an tana nan tana jiranka, ta taimaka kulun ko ta taimaka ruf daya, ko a yanzu kuma Allah ya riga ya gama karban addu'a. Jami'an da kace kafirai ne, jami'an da kace azzalimai ne, jami'an da kai a matsayinka na malami na da'i kayi wa'azi karcewa mutum, kana jam'iyyar manzon Allah, yanzu ka bar jam'iyyar manzon Allah ka shiga jam'iyyar PDP, jam'iyyar kafirai. Me zaka ga wa manzon Allah a lahira? Kai da kake cewa Allah ya ce, kai da kake cewa manzon Allah ya ce, ka zo kana faɗan PDP ya ce yanzu. Babu dalili ka kaura tun a nan duniya da kai wa kanka hisabi irin wannan dalilan. Ta sa a Sayyidina Umaru yake cewa tuhasibu qabla an yuhasibukum, tuhasibu anfusakum, hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi kabla an tuhasabakum, kabun a yi muku hisabi. Wazinu, ku auna kayanku kabla an tu'azinu, kafin ku zo a yi muku a auna muku. To yanzu malam Isa, ka riga ka yi wa kanka hisabi tun a nan duniya, ka riga ka auna kayanka tun a nan duniya, ka riga ka auna kayanka tun a nan duniya, tun a nan duniya. Allah bai manta ba, mu ma ba mu manta ba, balle Ubangiji. Ka fito ka kira cewa duk malami da'i bai kamata ba ya shiga cikin wannan rugunzumu. Yanzu wancan nasihan da kai ina take? Yanzu kana samani Allah ya manta?
wancan alkunud da kai kana samani Allah ya manta? Ai ka riga ka kashe kanka. Kai alkunud irin wannan ka zo ka shiga jam'iyya PDP. Kai kana samani tun da aka yi wa PDP addu'a PDP ka sake ji wata zama wani abu. Saboda haka abin da nake gaya maka billahi la ilaha illa wannan addu'an yanzu ne ma za ta fara aiki. Allahumma alayka bi PDP yanzu ne za ta yi aiki. Kuma za ka hallaka kanka, ka hallaka su. Sannan kuma ina maganan da kai cewa kai malamin da kake cikin jam'iyyar manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu malam Isa kai wa manzon Allah tawaye, ka bar jam'iyyar manzon Allah ka shiga jam'iyyar PDP. Afala ta'qilu. Afala ta'qilu. Shin ba za ka ankalta ba? Wannan kadai bai ishe ka masiba ba. Kuma ba wani abu bane ba. Wannan duk kafirta musulmai da kuka yi shine Allah yake tabbatar muku ku ne kafira. Man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha bi ahlihi. Duk mutumin da ya ce wa dan uwansa musulmi kafiri, to wannan kalmar manzon Allah ya ce ba za ta faɗi a banza ba. Idan ta zo wanda ka kafirtan kafiri to zai zauna. In ba kafiri bane, back to sender automatically. Shi yasa duk wanda kuka kafirta su yanzu kafircin karara tana bayyana akan karara. Ka ce jam'iyyar PD ta kafirai ne, ka zo ka shiga jam'iyyar kafirai. Kafin mu ankara sai ga kana a coci. Kaga yanzu kafirci ina ya rage. Tsohon malamin addini musulunci ka riga ka kama kanka da kanka. Saboda haka sai na Umar radiyallahu anhu ya cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a amalakum qabla an tuzana alaikum. Hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi tun a nan duniya kafin ku je Allah ya muku hisabi. Ku auna kayanku tun a nan duniya. Ya fi lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ku dinga gaya wa mutane abin da ba ku aikatawa. Ashe a lokacin ma hasada ce da kiyayya da gaba da wasu malamai da suka samu ci gaba a jam'iyyar shine kake hasada da su. Shi yasa ka fito ke cewa ya za a ce kai malami mai kira ga Allah, mai Allah ya ce, mai manzo Allah ya ce, kana zuwa PDP ta baka matsayi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La haula wa la quwwata illa billahi al-ali azim. Ila mata hazihi al-fitna. Ashe ba dan Allah ka faɗa ba, dan hasada da wasu ne a lokacin. Inda dan Allah ka faɗa to yau kuma kai da kanka ka zo ka shiga jam'iyya da ka kafirta su, ka mushrikantar da su. Ali Musa, Ali Fantani, tsohon malamin addini musulunci, ka cuci kanka. Inda Allah ya ajiye ka can nan, inda gaske ne ka faɗi wancan zantutuka da ka saya a wajen. Ko makami da Buhari ya baka kace a baka su. Alhamdulillah abin da kake ciki ya ishe ka na malanta. Amma Buhari yana jawo ka yana baka minista, ka karba. To ina wancan magana? Sannan bai isa ba. Yanzu da Buhari ya jawo ka ya ɗanɗana maka ka ɗanɗani zuma, ka ci kuɗin haramu, ka san yadda ana buga maka jiniya, kai ma ka ji daɗi da karfin tuwo haka ka je ka karbo tikitin jam'iyyar PDP. Abinda ka ce a can zalunci aka yi maka, kai ma a cikin zalunci ka zo ka karba. Kuma sun abinda ɗan takara guda ɗaya na Gombe ya faɗa, ya ce abinda ya baiwa malam mamaki, rantsuwa da ya yi a kotu cewa shi bai san cewa akwai wasu 'yan takararru a PDP. Ce saboda rantsuwa ne wannan sa hannun da ka yi, rantsuwa ne a kotu, ma'anarsa rantsuwa ne, sa hannun da ka yi akan cewa baka san a jam'iyyar akwai wasu 'yan takararru ba. Jam'iyyar da ta fi shekara 30 zuwa sama, ka ce wai ta zauna jam'iyyar, ba wata jam'iyyar adawa mai karfi a Nigeria irin ta yanzu. Dama a hannunta ma aka kalbi mulkin. Ka ce wai irin wannan jam'iyyar a ce tana zaune babu candidate a cikinta. Kuma a can abinda ka je ka ce an yi maka a can ka ce zalunci ne.
kai kuma ka zo ka yi wa wasu zalunci a cikin PDP ba tare da yardansu ba, ba tare da zabe ba, aka baka tikitin PDP. Yanzu wannan kadai malam bai sai ka kai azzalimi ne ba. Kai dinne ne zaka zo ka yi adalci a cikin gwamnati. Tun farko a cikin zalunci ka karbo tiket din. Wara ga malam wannan abubuwan da kuke yi shine Allah yana nuna wa duniya ku ɗan izala, ku wahabiyawa ba don Allah kuke addini ba. In ya biya wa abin da mutane suka biya wa mutane sun biya wa abin da kuke faɗa a bakinku wanda ba shine a cikin zuciyarsu ba, ba zuciyarku ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin bakunansu abinda babu shi a zuciyarsu, ba imani, ba dan Allah suke addini ba, dan duniya suke addini. Duk abin da kaji rututututu suke faɗa a bakinsu ba shine a zuciyarsu ba. Shi yasa Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Shine abin da ya same ku. Duk abin da kace sai ka yaki zalunci, sai ka yi kaza kaza, lokacin da aka ce an barwa wani daga cikin jihar gwamnati ba irin surutan da baka yi. Aka ce to an dawo da wannan zancen za a zo a yi zabe. An yi zabe kace ba a yi maka adalci ba. Ka gudu ka tafi PDP. PDP kuma ga abin da ya faru. Ka je ka kwace abin da ka ce an yi maka anan zalunci, shi ka je ka yi wa wasu candidate a can. To da Allah yanzu ko anan bai isa ba kai cewa azzalimi ne. Ina amfanin malantarka, ina maganan karatunka, ina maganan sanin Qur'aninka, ina maganan sanin hadisinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman ala tazalamu. Ya ibadi, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta wa kaina zalunci, ni na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi a tsakaninku haramun ne, kar wani ya zalunci wani. Ka je APC ka ce an yi maka zalunci kuma sai ka yaki zalunci. Ka dawo PDP kuma kai ka zo ka zalunci sauran candidate da ka samu. Allah ya ce waje altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci a tsakaninku ya zama haramun. Sai Allah ya ce yayi kashadi, yayi jan kunne, ya ce fala ta zalimu, kada ku yi zalunci. To kai azzalimi ya za ka yi ka zo ka yi adalci a kan gwamnati? Kai azzalimi a yanzu tashin farko a turin kai azzalimi ne. Har kotu suka tafi, wanda ka zalunce su yanzu ma kuna kotu, saboda ka zalunce su yanzu ma suna kotu. Kuma Allah yana tare da masu gaskiya, Allah zai ba su gaskiya, Allah zai ba su gaskiya. Kuma alkunud da ka yi tana biye da kai, kafircin da ka faɗa tana biye da kai. Saboda ka yi wa musulmi billahi la ilaha illa huwa, wayannan da kuka ɗauke su malamai ne, billahi ba malamai ba ne, 'yan damfara ne. Kuma gashi Allah yana nuna wa duniya karara, malami ya zama azzalimi, malami ya zama to makaryaci, malami ya zama to dan damfara, malami ya zama to duk harka ta rashin gaskiya, ta rashin mu'amala. Duk duniya in ka ji malam labarinsa ba daɗi, ba shi da mu'amala mai kyau. Manzon Allah kuma abin da ya sa ya cinye duniya kaf gaba ɗaya shine makarimul akhlaq, kyakkyawan ɗabi'a. Shi ya sa manzon Allah ya cika duniya, shi ya sa manzon Allah ya rinjayi duniya, ba da takobi ba, ba da bindiga ba, ba da kashe-kashe ba, ba da yake-yake ba. Manzon Allah abin da ya sa ya rinjayi duniya shine da makarimul akhlaq, da kyawawan ɗabi'u. Yanzu ko babanci ne dukwanan abin da ya ce ya yi mu'amala da Alifan Tami, ya ce ba shi da mu'amala. To kai da baka da mu'amala ya za ka yi ka jagoranci mutane? A lahira ba abin da manzon Allah ya ce zai yawan shigar da mutane aljanna kamar husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala zai jinjina wa manzon Allah, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ya rasulullah, kana da kyawawan ɗabi'u, amma duk duniya ana shaida ce kai baka da kyakkyawan ɗabi'a. Duk duniya wannan shine shaidanka. A familin ku haka ne,
a danginku haka ne, a dangin iyayenka da kakanninka da mahaifinka haka ne, kowa ya shaida kai baka da kyakkyawan ɗabi'a, a garinku baka da kyakkyawan ɗabi'a, a ministry da ka rike baka da kyakkyawan ɗabi'a, mu'amalarka da kowa a masallaci a duk baka da kyakkyawan ɗabi'a. To baka da kyakkyawan ɗabi'a ya zaka zo ka mu'amalanci al'umma? Kuma a yanzu gashi ya nuna. Saboda haka malam abin da ya same ka Allah kar ya jarrabe mu da wannan, don wannan babban masifa ce. Ta kai irin wannan stage din a malanta, ka faɗi abu tun a duniya ka zo ka warware shi. Ka ce malamai mai cewa Allah ya ce, mai cewa manzon Allah ya ce, wanda yana cikin jam'iyyar manzon Allah. Yau malam ya bar jam'iyyar manzon Allah ya koma jam'iyyar kafirai. Kuma da Allah ya nuna wa mutane izina cewa fa lallai malam ya shiga cikin jam'iyyar kafirai din, sai ga malam a coci. Sai ga malam a coci. Kuma ya je ya ba da kuɗi don a gyara ɗakin da za a nema wa Allah abokin tarayya. Kuma duk a cikin abin da ahlus sunna wal jama'a da yan izala suke cika baki da shi, suke kori da shi, shine tauhidi. To ina tauhidi malam a coci? Ina tauhidi malam ya je jaje saboda ɗakin da ake bautawa wani Allah ya kone. Malam ya je ya ɗauki gudumawa ya kai saboda me? Saboda ɗakin da ake bautawa wani Allah ya kone. Kuma kai ba shugaba bane, kai ba gwamna bane a yanzu. Kawai don neman kuri'a, don neman goyon baya. Allah wadaran naka ya lalace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.